kaɗan take wadda tabbi Muhammada kaɗan jama'an nan da tabbi Muhammadu more jayi masu yawan da sun kake Ahmada da mata da su da maza su taruri guda shari'a ba ta yi shi ba walla an saɓi Ahmada da kana barin mata ta zo na wurin buki ta zo kasuwa ka saɓi Allah na Ahmada mutane ku bar matan ku zamna su bar shita da bi a gidan aljanna in ji Muhammada ku zan kalamisa mata da lalle da kwalliya mazan ku su diba ko ku gana da Ahmada ku zan kyautata musu ya maza aku kyautata ku zan kyautata musu ko ku gana da Ahmada matan ku gonakin ku na aku jewaya batun gana Allah na da yawa Muhammada ku bar aza kwanan kishiya bisa kishiya ku daidaita kwana ko ku gana da Ahmada diyan ku maza mata ku zan ba su ci da sha idan fa ku na kan na ku gana da Ahmada kwanne idanu sa jikinmu da hannuwa halusan mu zukotin mu dun mu bi Ahmada gabobi bakwai suke rijiya ko bakwai take riyojin mutana don masaba Muhammada yawaitin mutane sun bi duniya miyagun su sirin jaya tetan Muhammada mazan tuna ce da gwanta rana tana hita akan maga yau da sai Muhammada kazan ba dubara babu kari da karasashe da koma da ranmu waɗansu yau sai Muhammada yalla makwabta ga su san je mashi dubara aka ka gidanka sai Muhammada ba ta ƙara yin magana da kowa ba taliki ga yau sai mallahi ku ga sai Muhammada abokan batunka basiru tare da amsaru idan ka zamo a cikin jama'al Muhammada idan ku na kiri da munkaran su ce maka miyagun mala'iku ka ce Muhammada saraki da fada da ƴaƴan sarakuna mu bauta ma Allah ko mu gana da Ahmada mu bar bindiyar jafala masu shiga bata makoma su daita su da makiya Muhammada musulmi jihadi wajibi na ga mummuni matasan makafu ranga makiya Muhammada wasan kafiri bi mummuni ya isan masu darinin su kwamsin masoya Muhammada idan ko musulmi sun kai 12,000 gudu ya haramta gare su in sun bi Ahmada mu kama makammanmu in sun buwa majingine mu koma mashehun namu koko Muhammada makammanmu arwala da sallah da ta zabaka salati shizan birnin mu ga makiya Muhammada wala kanta mallam mai mutu badai nasa kina bata ko duniyan mu balle ga Ahmada uwayenmu malaman mu ku mini gafara ku tanye ni don Allah kirarin Muhammada wana zama ma bagare kuna zama zagaya ku ban ragwama in jabura kala Muhammada azamu ga hanya Shehu Tijjani Ahmadu zuwa ga sahihul lahi sidi Muhammada akwai mu da tsane Shehu Tijjani Ahmadu garai muka taka wa mu zo inda Ahmada ku bar ni da tiyo ya ishe ni ga zuciya rashin tsaye da daga gani ga sidi Ahmada ka ce na ga koda wanda ya ga Muhammadu da na yi bishara sai ka ce na ga Ahmada da na yi zamani da Ali da Hamzatu da ka gane mu cikin su tare da Ahmada muna tsaga kafurai makan mai ga hannuwa muna bisa yan bagazan dawakin Muhammada muna mai da tsara masu taso ma annabi da mugun shi duka ba su kai ga Muhammada idan makiyan nan sun ka taso ma annabi wallahi sai mun fadi nan gaba ga Ahmada muna kai da kawo mun shige mai ta mantakar muna tsaye da kai babu mai kai ga Ahmada da mai sara hatta kubba su dallashe jinin kakuri su gudana inda Muhammada idan kayara sun ka taso ma annabi wallahi sai mun fadi nan gaba ga Ahmada wane muka shaka ga yayyan mu nan tsaye kina ƙara haushe mu madalla Ahmada mu kasa zarun masaraki mu karkace mu bi ce su hanya
goda be na Muhammada muna kama kafurai mu yanke waragona waɗansu mu tata su inda Muhammada waɗansu ba su ana mu gode mu rabbana mu gode da mun ka zama jama'al Muhammada ku saurari haƙoƙinsu 65 takwas da 30 wanda bai zo ba Ahmada zuwan shi da kai ne 27 suke zuwa tara yayi wada da kanshi Muhammada ku tamani labarin Badar in faɗa muku waɗannan mutum duka ya sani ba wa Ahmada waɗanda ka alwashin idan sun ga annabi yawancin su rannan sun ka koma Muhammada ka te da muna nan radda an kai faɗan Badar da samrin Abu Jahali da samrin Muhammada a sami ni kaya ni girman mutum 100 a cikin kai ni giwarin kicin gaba ga Ahmada da na yi tsaka kura su hirgita kamar namijin giwa ka tanye Muhammada ka te da a koma yanzu sa'al Muhammadu da ka kura ba su gaba da Ahmada ido sun yi min jawar su koma su birkice ina tittika da fushi ga makiya Muhammada ga nau'dan zato amma zato na mahiya zama mu ɗarika ko muna kai ga Ahmada mutum ya kamata shi zanto na ne da zulumi rashin tabbata ko muna kai ga Ahmada mutum ya kamata shi zanto na ne da zulumi ga ciyon hitar ke toniya Muhammada mutum ya kamata shi zanto na ne da zulumi ga wanki na gawa tsarkakan Muhammada mutum ya kamata shi zanto na ne da zulumi ga ɗauka zuwa kabri karake Muhammada mutum ya kamata shi zanto na ne da zulumi ga kwancin kucewa da bakewa Muhammada mutum ya kamata shi zanto na ne da zulumi wurin tambayawa kai jawabi Muhammada mutum ya kamata shi zanto na ne da zulumi wurin ban takardu ba mu dama Muhammada mutum ya kamata shi zanto na ne da zulumi ga takin siradi ke tarashe Muhammada mutum ya kamata shi zanto na ne da zulumi wurin auna aiki ya ilahi ubangiji karin janda alherin karan nan Muhammada mutum ya kamata shi zanto na ne da zulumi wurin raraba mu bi shi Muhammada mu bi shi zuwa tafki shi shashe mu kausara mu ce miki ko aljanna annan Muhammada shi ta fito aljanna na can ta jira gidan mu na hutawa samarin Muhammada amai shamu yara kanana tsara ciki nasa samarin gidan aljanna na inda Ahmada Zumaina musulmi kun sani jafili nake ko kyautan yabona wanda ni wa Muhammada yabona idan ya tini don masu yin batu bana ji batun ku ba hankali na ga Ahmada watanni da rana waya hasken Muhammadu da ji da gani duka ba su kai ga Muhammada turaren sawa muski da kahur Muhammadu da ni da amur ba su kamshin Muhammada idan ya yi tuhi wa zuman mana duniya mi yau na sawaza kin zuman da na Ahmada Muhammadu mutum na mai siwayen mala'ika da samu hakikan Rabbana sai Muhammada wake awan rerai ga farfajiya ta sa yabo na saya hikasa ya wasi da Ahmada wake awan walbi ga faifaya ta sa yabo na saya hirwa ya wasi da Ahmada nufata yabo Allah ko ya taka mini wa kyautan yabo na wanda ni wa Muhammada wa amanu amu tana ga Allah ubangiji Allah ko da ya santa sai ko Muhammada kaga farta mallamman mu Allah ko rabana ka kyautan yabo na wanda ni wa Muhammada kaga farta kakannin mu Allah ko rabana ka kyautan yabo na wanda ni wa Muhammada uwata ubana jalla kai musu gafara gami da sarakun masoya Muhammada